bani guri kai da jaruma yar baiwa Aisha Habibu. A sanadin ki na san Aisha Bello ta nuna min tambara. Alherin Allah ya kai miki Aisha Habibu maradigin biya. Aya sama aha yamana hai. Alherin Allah ya kai miki Aisha Habibu maradigin biya. Ta Hadiza ta bawa bar maki ko kallo bai ishe ki ba. Zaman kiki ma huta makiya kuma ku karu bugu sai kun barta. Ai ko a gurin taku mata ba ku irin nata, ga ta mai taushin magana ba ta kausasa zancenta, ba fara mako ba ta baka dan ta mori kalar mata, kalar ta kalar yanta da na je bikinta ta sanya tufa koriya. Maza idan ta taho sai an buɗa, mama idan na kira ki sai na ji mata na buɗa, shi yasa na fito na zo da shirin ke zan koda. Idan kika ce waƙar ga ta yi miki daɗi in yaɗa, kowa na bayan ki je gaba in miki dan baiti sarauniya. Kike wace lantarki, kowa ya san ki Aisha da karrama bakinki, shi yasa ne nake miki waka anti mige inganki. Ya Aisha Habibu maradi mamma wace tamkarinki, a dogon ta ne ki raira baiti domin ki sarauniya. Ana wata ga wata tamburan gidan kin kai wata, mai da martani a gaban wata, dan watan ki ba ta zaman wata, kin saba bai uwar wata ya wuta, dan watan ki ba ta kaman wata, wace irin ki san uwar wata. Samun irin kina da wuya, ki taka a hankali Hajiya Aisha zinariya. Mutum kirki Aisha kin zama fili mai kurewa gudun doki, Aisha kin fi gaban tsinka kamar kainuwa a saman tafki, sannu da kakin da kaka tumin gida an daka kuma an barki. Aisha Mariya kin fice tsallaka sai gani sai hangenki, sannu mai iya alkhairi Aisha tubaya mai goyon marainiya. Tambara dole na gaishe ki, mai adon wuya har hannu da gwal har kayin an ganki, ga amanar Aisha Bello yar mutanya mai shahutinki. Aisha Bello da na iske bikin diyarki na ga halin kirki, kai a cikin wannan baitin Hadiza bawa dole na gaishe ki, kira ki da tunkawon gidan akwai Hadiza bawa farar sarauniya. Sanadin ki na san Aisha Bello ta nuna min